In shugaba ya zan mugu aina talaka zai kwana, in ba ruwan sama ba rafi ba na batun kike gona. Mun sha wuya ba ma ƙara ba dan su ake buɗar twana, mun soke shanuwar tatsar mu mun reni kwikwiyon zanna. Kai da abinci ba haufi ko kazar gidanmu ta shana, kaga gajalab da matsinta an kai ta an maza rana. Almajiranmu sun koshi balle 'yan gida iyalai na, naira 100 da 'yan canji tiyar masara muke auna. Da akwai gero akwai dawa duk firjet a kasuwanni na, tiyar su ba ta kai jika ko da ga masu sa suna. In za mu auni shinkawa 500 muke auna, yanzu alewa ta riski ƙasa aikin talaka ya kwana. Ko da ina da albashin shinkafar da dole sai auna, in ban wuce level 10 ba to fa buhunta ya fi ƙarfi na. Da in ina da 8,000 duk girman buhu da canji na, yanzu ko ba a mazance cadar ta yawa abun kuna. Sai in ina da tati ke mai ita za ya ce ina kwana. Sanin fulan ba mai kafiya ni yanzu ban hawa gwari.